Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Ka sha gaban su ka musu rata makiyan ka bar su da raki makiyanka karya ta kare kyale su o'o mai jan baki makiyanka babu abin cewa kai ne kake raba musu aiki a ka lafiya gyara kince bai tuka muke da saraki taka a hankali babbar koma mabiyanka na yin dauki a dau shiri mu tafi gidan baba mu sun kuya mu gaida saraki. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Sun daina ja dukan ma sun sare sun zo su gaida saraki a tafi lafiya da ya koga mu kare jinjina wa saraki ko cikin dawa kai ne sarki zaki uban yan tsaki kai ne shugaban yan adar manya da yara ba sa tsaki ka tambura ina ta buga maka da baitukan ka baba saraki. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Kai ne gaban su ko a gurin wanka dole su sun kuya su yaba ma gaban lafiya ja mu je zuwa sarkin da ya fi kyau da nadima kada wisu sarki na kwalliya kan mai kwarjini da shiri ma Allah ya taimaka ya rika ma kan mu duk ana sahara ma ga mu gidanka mun je gaishe ka sarki uban mu yaya fama wasa ya kai ka ko a gurin jini alkhairin kana da yawa ma Allah ya saka ita nufinka albarkaci na mai maka ma. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Kashe abin ka ba mai kamo ka al'umma suna ta yaba ma ina ini ina kwana baba Allahu rabbana ya taya ma wallahi baba ko a gurin tsafta suna ta kwaikwayo da yawa ma sauran sarakuna duk sun bi ka dan ka wuce su dodar dimma domin adanka duk ya dar nasu al'umma suna gode ma mai barjini da kyakkyawan nasaba mun gaida kai muna sara ma. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Alhaji Wahidun mu gwanin kirki abun birgawa ne shi kai da ka gana wasa raki ka san da rabbana yayi baiwa yana da barjini da kamalarsa alhamdu za mu ce Allah na kai ne adda ikon yin komai ka kara karrama da saraki ka ɗauka kashi can sama kulluluwa babu wanda za ya taba shi Alhaji Wahidu mun bi ka mun tafo muna gaida ka manyan mu duk har yaran mu mun tafo muna sara ma. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Sarkin adarawa ai kai ne dole ne mu rinka yaba ma al'umma suna gode maka ne da kyan halin ka sannan masoyi Allah ya taimaka ya yi jagora addu'ar da mu muke ma Allah ya saka da nufinka albarkaci na manzo ɗaya baitukan ka ne ni zan tsara dole ne irin ka yaba ma kai ne sarkin yan adar Allah ya saka da nufinka. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Sabon Ayuba muke gaisuwa alhajin da baya tsaki shi dai na duka talakawa ne yana so biyu baya ware ɗai koko okon kowa na ne Allah ya ƙara dafa ma gwarzo ka ƙara duka ayyukanka ayyuka na alkhairin nan da kake ta yi wa mutane Allah ya taimaka ya yi jagoran dan dai ka yi da nufinka kana da kwarjini da kamala kai mu je zuwa uba na marayu. Maduka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adarawa sannu Allah ya ja da zamanin ka. Sani saukacin birnin bagai albarkacin ka alhaji nawa kokan mu mun sara maka dankin halin da kake jirgi kake madaukin kaya kowa ya ganka zai sara ma ɗarimi a dangari mai kima ko ba su san ka za su
yaba ma zucin tsakar ruwa kake baba rana ba za ta ma illa ma gimshiki abin dafawa mun bi kanmu muna tsara ma da duka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adirawa sannu Allah ya jaji zamaninka hayya ku bani tambari na saraki Alhaji Wahidu dan bagai sarkin mu ne mutanen tawa ina muke mutanen tawa ya sa'ada sarkin gaske mai duba rayuwa ta talaka bare na babba ko yaro ba kana da kwarjini dan babba kana da tausayi na talaka da neman ne suna na kenan dan Hassan Husaini ka wake to kun ku zuba kaji gari na ba kun ku zuba tamba gai ba wagga makauci ya fa gadanya da duka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adirawa sannu Allah ya jaji zamaninka tambari fa sai fasaraki dole zan yabo in kara sarkin mu ne mutanen tawa mazan mu duka har mataye ina ta godiya ni baba Allah ya kara tsawon kwana mu je kwalba uwa ta turare mai martaba ina sarawa to ta gare ka baka da ruwa al'umma suna gode ma mazan mu duka har mataye da har mu duka har ƙauyen mu da duka tambari na sana kai Alhaji Wahidu dan bagai sarki na adirawa sannu Allah ya jaji zamaninka da ni ne mai wakar nan da ni da murtula ta nan an taji ni fa babu rabewa zo mu gaida kai dan bagai Haji Wahidi shi gunmu taka a lafiya mai kwazo ka kai gurin da za a yaba ma dan Ayuba ne shi gunmu mai tausayi da san al'ummar sa shi ba yayi masu tsaki kaji kwalliya da hawan doki da sarewa ana busa